To da farko assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu yan uwa, barkamu da warhaka, barkamu da saduwar ku a cikin wannan shirin na wanda za nuna muku yadda ake samun kuɗi a cikin wani platform mai suna Solar City, da yadda za ka yi download ɗin shi, da yadda za ka yi komai a cikin shi. Yawwa, to da farko za mu shiga cikin Play Store. Za mu shiga Play Store, sai mu yi searching na Solar City kamar haka. Yau kun ga ta fito ko? Yawwa, to da farko in ta zo nan gun za ku ga ta nuna alamun install. To ni da yake na riga na install din ta nuna mun open, sai ni open. Kar dai ku manta kuna tare da Waiwaye TV, ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku mana sharing ga 'yan uwanku Facebook, Twitter, Instagram da sauran kafofin sada zumunta. Na gode. Yawwa, da farko in ka shigo haka, misali ya tuna ma haka nan sing in, nan sing off, za ka danna sing off. Abun nan ɗin ba wani mai wahala bane ba. Yawwa, da farko za ka sa phone number naka kamar haka. Sorry. Yawwa, nan ka sa password, za ka sa password, sai nan enter invitation code. To idan ka bi, zan aje muku description a cikin wannan bidiyo na ita wannan Solar City. In ka bi ta cikin wannan description wannan shi wannan abin za ka gan shi. Yawwa, to misali da ka gama wannan, ka sa phone number, ka sa password, ka yi final password, sai enter invitation code. In ka bi ta link ina za ka ga invitation code naka, sai ka danna submit. To ba wahala, da ka danna wannan submit za ka abin nan. To ni bari in dawo in muku login nawa saboda ku ga yadda abin yake. Yawwa, kada dai ku manta kuna tare da YouTube channel mai suna Waiwaye TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, ta da zarar mun ɗora sabon bidiyoyi za ku samu. Sannan ku yi liking, ku kuma sharing zuwa kafofin sadarwa irin su Facebook, Twitter, Instagram, domin hakan shi ke ƙara mana ƙarfin gwiwa kan kawo muku hanyoyin samun kuɗi a online. Yawwa, da farko in ka shigo, kaga abin da ke da shi na 636 ko? To nan ne gurin free charge ɗinta. Amma ku yi haƙuri, abin da mutum faɗa muku gaskiya, shi wannan application sai an samu shi kuɗi. Da farko in ka yi abun nan dama directly, in ka bi ta wannan link ka yi abun nan, za su baka 400. To idan suka baka 400 nan, za ka ƙara 1000, za ka yi free charge ɗin wannan. Kun gani da yake balance ina bai ka ba, sun ce is not too much, sai na yi deposit. Yanzu zai hukunta tabbas in za ka aji 1000, daga 1000 ne ake ajiye, daga 1400, 4000, 24,000. To idan ka yi free charging din shi, yawwa, nan shine bangaren referral. Nan shi ne bangaren referral, za ga mutanen da ka gayyata. Nan wallet, nan me, wurin bayananka. Yawwa, sai nan home. To idan ka abin nan suka baka percentage, anan za su baka percentage na kuɗi, anan za ka ganin su. Yanzu da na riga na yi collecting, da yake na riga na yi calculate, na ansa. Yawwa, shi sa kuka ga babu komai. To idan to jama'a, wannan shine yadda ake buɗe wannan website na Solar City. Ma'ar da ku a cikin shiri na gaba, wanda za ku ga yadda ake deposit a cikin shi da free charging din shi. Na gode. Bisalam.